Mai yar fara ne. Arhamun hada bashi, ga masashi tashi, sauki a farashi F&S. Alamin on the mix. Assalamu alaikum yan uwa, magana ce zan yi guda biyu akan F&S da MM2 koma in kira su da yan biyu. Supermarket ne da bakery wanda sun yi fice a cikin biyu a jihar Bauchin mu da kewaye ba kamar mu a fannin kasuwa. Arhamun hada bashi, ga masashi sashi, sauki a farashi F&S kuma ga MM2 sabuwa. Arhamun hada bashi, ga masashi sashi, sauki a farashi F&S kuma ga MM2 sabuwa. Ni kiran ka nake yi mai gida, daure ka taho da uwar gida, ku zo ku siya kayan gida a F&S babu hayaniya. Ku taho MM2 bakery, kayan mu da kyawu zahiri. Allah ɗaya ba wani sihiri, muna dai kwatanta gaskiya. Komai yayi daidai gwargwado, siya naka ka bar kayan aro. Duk abin da kake so zaka samu a F&S ba damuwa. Arhamun hada bashi, ga masashi sashi, sauki a farashi F&S kuma ga MM2 sabuwa. Arhamun hada bashi, ga masashi sashi, sauki a farashi F&S kuma ga MM2 sabuwa. Idan ka je fadaman mada, IBB Road nama, da F&S Supermarket zaka gan shi gini babba. A titin yan doka akwai reshen ma'ana, a cikin gidan man NNPC F&S na nan. Run about mai giwa, mai duguri bypass, MM2 bakery yana kan titin yan doka. Jama'a ku taho yanzu, safiya a dare rana. MM2 da F&S muna yi muku maraba gaba daya. Arhamun hada bashi, ga masashi sashi, sauki a farashi F&S kuma ga MM2 sabuwa. Arhamun hada bashi, ga masashi sashi, sauki a farashi F&S kuma ga MM2 sabuwa. Muna da meat pie, doka, shawarma, coconut, bread da butter, marble cake, short cake, cookies, raspberry, butter cake, sponge cake, MM2 big bread, MM2 ice cream. Kowa ya zo ya siya, MM2 akwai arha akwai daɗi. Arhamun hada bashi, ga masashi sashi, sauki a farashi F&S kuma ga MM2 sabuwa. Arhamun hada bashi, ga masashi